làm việc gì dù ya yu par ma ke una cha pu dang la ki ga wa de sen so a sa man ta ki so ro ran nan ya shi gen ta ki to ni sa na ba ki ma ma ki la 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 ka ja la sa ma ka ba na al ka ki dan mai yar da ra te ya kan ta shi ka sa ba da ba tun ma ci ji mai na ci aya ta fu sa ku ha sorry ba gurin zo ya san can ma san so ke ba ne sirin damuna alaka ta da ni da kai har mun ta kamar na ga sir ba ban ta gulla na wana ki ne dan adam ne na mutane ke tukwane ke ba ta ga sabon jin yanka ta waya ne sai da karatu a kajin lissafi ne ke ki nazar ta ki rubuta ki karanta sai da kafa ta na sani zani makota yau kin ga ana ruwa na kin hado in ba kai na bano shi dai na wani maganganu mutane ko aljanu masu haɗi ungurunu karna kan kai kar in ciwon kai ba sa ka ne zancen kurma na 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 kai ba ka daga wa kowa hannu da zan daga wa kowa sanna asan karane ki bonono sai ka wuce mariri idan za ka garin gano har kin tunan wata soyayya a baya da ni da tuno wasa daga guna baby wasa ne fa ne miki baby kar ka karshe mini baby ai do